duk tanadin da yake a kaina inda zai bani a raye bai sai hana ni magana a duniya ba. Yan kusa da Ganduje abu ɗaya ne, halin su ɗaya, koma ne suke tare suke yi. Aina ne ƙarya, idan yana so ya ƙaryata ni ko yana so ya wani abu, ni ai mai jiran hukunci ne kuma mai karɓar hukunci ne ni kowanne iri, amma in dai zai banna a raye duk tanadin da yake a kaina in dai zai banna a raye bai sai hana ni magana a duniya ba. Idan ya hana magana a gidajen rediyon jihar Kano, zan tafi wata jihar na je na yi magana kuma na faɗa abin da nake so na gaskiya, kuma ni zan iya mar adalci, shi ko inda na ɗara shi ko adalci ma ba zai wa wani ba. Duk yan kwankwasiyan nan da suke magana ba wanda zai iya wa kwankwasa adalci ko wa Ganduje adalci kamar yadda nake musu adalci. Shi wancan da yace ogatun yana yaro ya saci akuya, gaskiya ya faɗa shi yasa ba su je kotu ba. Shi wannan da yazo yace oga yana karɓar 2 biliyan kuma ga laifuka nan suna yawo a gari, gaskiya ya faɗa yasa yace ba zai je kotu akan wannan ba. Kuma wannan abin da yake yaron sa ne ya min laifi na kai shi ƙara, a matsayin ban yadda ba sai an bi min haƙina. Ina so ka sani Kabiru, zai iya cewa a yi haƙuri ba, zai kirkiri wani sabon laifi ya ɗora a Garba Kora Dawakin Kudu, cewa Garba Kora yana cewa da mai gidansa kaza. Kai baka iya adalci ba, kai baka san menene ake cewa adalci ba a mulkin ka, kuma kana nufin akwai wani abu da zai bani tsoro yanzu a rayuwata a shekaru na da za ka yi min barazana da shi in daina magana? Akwai shi Kabiru? Da kuke cewa Ganduje barawo ne, ku aina kuka kama shi dumu-dumu da kayan satar? Da kuka ce Malam Ibrahim Shekarau barawo ne, aina kuka kama shi da kayan satar ya haƙuri? Kuma oganka da yake zuwa EFCC yake kare kansa, ni na kai shi ƙara? Ina. Ni na ce ya yi sata? To duk dan kwankwasiya da ya rufa min asiri, shi kada Allah ya rufa masa duk abin da za su yi. Ni dai akan magana ta ba wanda sai ya canza ni. Da nake faɗa ba kwaji, kwankwasa da Ganduje ban ana zargin su a zargin su gaba ɗaya ba. Duk gidajen rediyon jihar Kano ka rufe su, yaron ka da Ibn Shar wallahi ba zan kyale shi ba. Ka sa a kama ni kuma na ɗau kuduri sai na yi shari'a da shi. Kuma kafin ya yi min kazafi a duniya, kan ka zama gwamna kana kwamishina, kai ya fara yau kazafi a duniya kuma kai ka fara daure shi a duniya. Ni kuma da kace kana tanadi na kofa a buɗe take, duk abin da za ka yi na rayuwata ka ɗauki rayuwata, wallahi na tanade ka na shirya, ka zo ka ɗauki rayuwata. Bari ka ji Kabiru. A rage Garba, a ringa shan ruwan sanyi na randama. Bari gaya ma wani abu Kabiru, tarihi ga hinan ana bayar da shi. Mutumin Yobe ya fito daga kurkuku yau kwana 3. Ya zo yana mummunar kalma da labarin kurkuku da halin da kurkuku take ciki, da halin da 'ya'yan kurkuku suke ciki, da halin da mutanen da kurkuku suke ciki. Abba Kabiru ne gwamna. Duk wannan bala'in mai girma gwamna ya gan shi, ya ji shi, bai tsaya ya ɗau mataki ya yi Allah wadai da wannan labarin ba. Sai magana ɗan Dawakin Kudu, sai magana Baffa Buci. Kai ne gwamna, a garinka ake wannan bala'in, a garinka ake wannan jafa'in, a garinka ake wannan fasadin. Baka bakin ciki kayi Allah wadai, ka ce za ka ɗau mataki akan waɗannan mutanen ba, sai akan masu magana a rediyo. Shekara 8 kuka kuna zagin gwamnatin Ganduje, wallahi sai mun shekara 8 in kuna gwamnatin muna gaya gwamnatin ku magana, in ma Allah ya baku shekara 8 din kenan. Wata masifar gaba Abba ake bi bashi gwamnan Kano ko mutanen Kano ake bi bashi wacce maganar? Gaskiya goyon bayan ta yake yi shiru, sha'awar abin yake yi shiru, farin ciki yake da wacce masifar yayi shiru, kauna yake a cigaba da wancan abin yayi shiru. Me yasa su ba zai ja kunnen su masu wancan bala'in ba? Me yasa ba zai tafi da kafa sai ya dau mataki akan wannan bala'in? In dai kai zan faɗa kai, kuma an kai kuskure na ji zan faɗa in ce kaza kuskure ne, duk abin da za ku yi an gaya muku. Amma ina na gode Allah yanzu da ka ware min gidana, ka tabbatar da duniya ban da wata alaka da kuma. Batun saka waigi lokacin da ake walagigi a gwamnatin jihar Kano, Garba Kora ya ce kwarai kuma wannan al'amari sarai. In dai an saka son rai daman ya san akwai lokaci na tafe da za a yi kokarin taka masa birki wajen hana shi yin magana. To amma fa ya ce a sani muddin yana raye, muddin kuma za a yi eya ne a ɗebi 'ya'yan tinkiya a zuba kare, wallahi magana wasa farin girki yanzu ya fara yin ta. Zai faɗi gaskiya inda aka yi daidai, inda aka yi akasi kuma ya faɗa domin a gyara. Wannan shine shugabanci na gari. Ko da yake dai kamar kullun Garba ya fara da maganar shugaban kasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu bisa kokari da yunkurin gyaran Najeriya karkashin jagorancin nasa. Kaga shugaban kasa Tinubu zai gana da kamfanonin musamman da wutar lantarki na Najeriya akan korafin da suke na bashi tiriliyan 4 da suke bin gwamnatin tarayya tun baya. To shi ka san biyan bashi imani ne. To fa. Shi kansa ma mai bashi ka ce yana bin ka bashi ka ce zo mu zauna. Yana daga cikin hasken imani da girma da ɗaukaka da daraja da ka bashi. In wani ne fa? Ai sai an je kotu. In wani ne ce zai je kotu, duk rigima bashi ya da je kotu a yi. Wato da gaske shugaban kasa gyaran Najeriya ne ya kawo shi. Warai kuwa, to wannan mataki da ya dauka na zama da hukumar NEPA ta kasa, wutar lantarki, samar da hasken wutar lantarki na kasa, muna fatan alkhairi a wannan zama da za a yi. To ai ku in haka ne tsohon dan takarar shugabancin kasa da Leman Madu ya ce 'yan Najeriya na shan wuya karkashin mulkin Tinubu, bai masa adalci ba. To ai shi wannan akwai su da yawa, ai ba shi kadai bane masu irin wannan kalma.
kuma in ka lura mutum yana so a san shi ko a san sunansa ba dole sai ya yi kura ya wani abu ba. Na ga aiji nake sannu ko ba ta warkar da ciwo tana da daɗi. To ai shi kansa kalmar da yi akwai dalilansa. Kafin dai ba zan iya kare shugabanci gaba ɗaya na Najeriya ce komai daidai bane ko? Gaskiya ne. Duk abin da zan yi wanda zan iya ne da wanda na fahimta da wanda na gani da wanda na ji ko? To akwai kurakurai a gwamnatin tarayya, akwai kurakurai a gwamnatin ƙasa, akwai daidai kuma a gwamnatin tarayya. Al'amari na Allah ne. Kowa yake da korafi na ce ai ya fito yayi ko? Kuma ana kawo ɗauki ana kawo gyara. Kuma in kai korafin nan ana ji su ma na wannan masu hasken wutar lantarki da suka ba korafi suke akan kuɗin su ba tunan bi saurare su? Ka ko wannan abin al'amarin a gode masa ne. Ba nan nake magana da kai nace shi daɗi na da shi in kai korafi yana ji kuma zai saurare ka ba? Ba irin mai gyaran targaɗe na bakin boda ba. Yau wato an kaga akwai bambance na sauraron mutane da kuma jin korafin mutane. Abin da ke ƙara birgen daga Tinubu fara'a da raha a cikin al'umma. Kowaye kai zai girmama ka zai karrama ka zai mutunta ka. Ka san jiya mai gari yayi magana. Ya yi magana na gani. Ya ce baffa ƙarya yake yi kwankwasa jagora bai taɓa neman ko sisin kwabo ba. Haka yace. Har ya ƙara cewa ni a matsayin ni ne gwamna ko sakataren ne gwamna ta ya zan ce ina lallashin sa har in ce waya amince a biya ma dubu bukatar nan ce wannan al'amari kawai a duba kan. Haka yace. Ya ka kalli kalaman mai gari. To duk maganganunsa na jiya da yayi kalamai ne wanda yi su dan biyan bukatar kansa dan kuma hucewa zuciyarsa abin da yake damunsa. Ban gane ba. In kan lura bayan magana baffa bici ma ai yayi wata kalma yace wani dan dawakin kudu yana cin mutuncin oga. Yana cin mutuncin manya a nan jihar Kano. To ni kuma iya bincike na ga a kasar nan dai a nan jihar Kano a dawakin kudu Garba Kore shi kadai ne mai fitowa ya faɗa abin da zai iya faɗa na siyasa da ba da shawara da gyara. To fa. Amma saboda adalci irin nasa da kwarewa irin tasa, shekara da shekaru ya fito yana gaya wa mutane bayan ya tara mutane maganganu akan wasu ƙananan mutane irina. Wanda in ka kallaci abin sai na ji kunya kuma sai na yi mamaki. Kuma in na ban ji daɗi ba da bai kama sunana ba. Na so a ce ya kama sunana amma duk da dai a haka aka yi magana ni ma a haka zan yi magana. Inda ya kama sunanka bai zai faru. Da ni ma sai in fito sosai in ce ni din ne ko? To amma dai amma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake. Kabiru haka yake amma ni abin da yake bani mamaki a nan. Ya ce zai ɗau mataki akan gidajen rediyo saboda ana cin mutuncin manya a jihar Kano. Ya ce zai ɗau mataki akan mutanen da suke cin mutuncin manya a jihar Kano. Kuma na yi mamakin wannan magana da wadda sai yanzu ya san ana cin mutuncin manya a jihar Kano. Ban gane ba. Wadda shi a gwamnatinsa haƙuri ya kai Kabiru kaɗan saurare ni. Tun da yake a rayuwarsa ta duniya tun yana kwamishina ya san mutanen da suke cin mutuncin mutane a jihar Kano. Kuma in zuwa yanzu da muke magana da kai Kabiru. Na'am. Mai girma gwamnan Kano tarin aikin da yake gabansa sai na ji kunya da ya tsaya na wannan maganar. Ban gane ba. Na farko dai idan yana so ya kara oga ne ko yana magana zai kara oga wannan maganar ni a guri na ina ganin kaman ba haka bane. Akwai dai abin da yake so zai yi ko ya ci mutuncin wani ko ya wulakanta wani ka gane? Danya. Mu kuma muna da dogaro mun yadda cewa duk wulakancin da zai samu ni a wannan magana da muke a rediyo ko gidajen rediyo da muke magana. Mun shirya tanadin irin su kuma mun san zamu gamu da irin su. Mun san kuma zamu gamu da matsaloli irin nasu. A gidan rediyo fa akwai dan madobi ya je gidan rediyo da kansa. Ya buɗe baki ya ce oga tun yana yaro ya saci akuya an kama shi a garin Madobi. Wannan i maganan nan dan Madobi ne kuma sai da ya rantse da i maganan nan a rediyo. Kabiru me yasa gwamna bai ji a wannan lokacin ya dau mataki ba. Kuma bayan haka Kabiru sakataren gwamnatinsa ne fa shine na uku a gwamnatinsa yake bada labarin shaidar oga ga laifin da yi. Kuma ya sani ya ƙara sani mai girma gwamna duk abin da mutane suke faɗa a rediyo na wane yana satawa na ɓarawo ne. Shi wannan ogan da yake karewa inda gaske yake yi shi ya koya wa kowa a jihar Kano wannan maganar. Kana da hujja? Mai girma Malam Ibrahim shekarau ya yi gwamna shekara 8 ya sauka ya zo ya karɓi gwamnati a hannunsa. Kalmomin da ya dinga faɗa bayan ya karɓi gwamnati mai girma Malam Ibrahim shekarau gwamnan Kano ya sace komai an zo da gare wani ana ta ɗeba kuɗaɗen Kano. Subhanallah. Yana da su abban nan suna tafi. Kalmar sata tun da Ganduje ya zama gwamna shekara 8 yaran kwankwasiya ba su da aiki sai dai kalmar Ganduje barawo abinda suke faɗa ke. Subhanallah. Mai girma gwamna baya nan yan kwankwasiya suke gaya Ganduje barawo ne shi kuma idan na zo ni a siyasa na bada labari na ce a tarihi da kwankwasa da Ganduje abu ɗaya ne halin su ɗaya koma ne suke tare suke yi aina ne ƙarya idan yana so ya ƙaryata ni ko yana so ya wani abu ni ai mai jiran hukunci ne kuma mai karɓar hukunci ne ni kowanne iri amma in dai zai banna a raye duk tanadin da yake a kaina in dai zai banna a raye bai sai hana ni magana a duniya ba.
idan ya hana magana a gidajen rediyon jihar Kano zan tafi wata jihar na je na yi magana kuma na faɗa abin da nake so na gaskiya kuma ni zan iya mar adalci shi ko inda na ɗara shi ko adalci ma ba zai wa wani ba duk yan kwankwasiyan nan da suke magana ba wanda zai iya wa kwankwasa adalci ko wa Ganduje adalci kamar yadda nake musu adalci ka sani Kabiru na'am kalmar da shi wannan ya faɗa sakataren gwamnati ko ta fi wadda na faɗa muni so 1000 ko me yasa bai ce zai hana shi magana ba shi wancan da yace ogatin yana yaro ya saci akuya gaskiya ya faɗa shi yasa ba su je kotu ba shi wannan da yazo yace oga yana karɓar 2 biliyan kuma ga laifuka nan suna yawo a gari gaskiya ya faɗa yasa yace ba za bai ce zai je kotu akan wannan ba kuma wani abin da yake yaron sa ne ya min laifi na kai shi ƙara a matsayin ban yadda ba sai an bi min haƙina ina so ka sani Kabiru ina jin ka ba zai iya cewa a yi haƙuri ba yake ɗaukar mataki zai ƙirƙiri wani sabon laifi ya ɗora a Garba Kore dawakin kudu cewa Garba Kore yana cewa da mai gidansa kaza in kaunan mai gidanka kake yi ka ɗauko alkhairan da na faɗa akan saman ka saka mini gaskiya kai baka iya adalci ba kai baka san menene ake cewa adalci ba a mulkin ka kuma kana nufin akwai wani abu da zai bani tsoro yanzu a rayuwata a shekaru na da za ka yi min barazana da shi in daina magana akwai shi Kabiru a'a da kuke cewa Ganduje barawo ne ku aina kuka kama shi dumu-dumu da kayan satar a ina kuka same shi da laifin sata yayi hakuri da kuka ce Malam Ibrahim shekarau barawo ne a ina kuka kama shi da kayan sata yayi hakuri kuma oganka da yake zuwa EFCC yake kare kansa ni na kai shi kara ina ni na ce yayi sata a'a to so yake in gaya duniya in dinga faɗan laifin oga in dinga faɗo da hujjojin laifin oga ka ji dalilin sa kuma Alhaji Garba samun irin ka wannan ƙasa yana da wahala ko aje a jawabanka na rediyo na ji inda kake jinjina shi gwamna Abba akan biyan kuɗin kansiloli kace an yi tunani abin godiya ne to ai ne maganganun da ima taimako na yayi jiya domin duk shugabannin kwankwasiya a gurin shugabannin APC muna huda suna bani kuɗi haka su yan APC suke zargira gaskiya ne Kabiru kai shaida ne Kabiru shugabana ya kirawo ni ya ce in daina fadar aikin Abban daina fadar alkhairin kwankwaso ni ne kar ganin kwanja ka nace wallahi ba zan daina ba kuma ya kirawo ka kai Kabiru ya ce dan Allah in Garba ya ce kwankwaso yayi daidai ka yanke gurin Garba ya ce gida yayi alkhairi ka yanke wannan gurin ko kuma ka ungoyi bayan ka kar ka goyi bana ka gaya min nace in kuma ka yanke ban yadda ba za a sa maganar ba haka muka yi da kai ko ba haka muka yi da kai ba wannan kan ne wannan al'amari to ai kai mai gidan nawa ya kira ka a waya ya ce da alama Garba ya karbi kuɗi a gurin yan kwankwasiya ko bai gaya maka ba wannan al'amari ya faru tsakaninka da Allah kun yi wannan ko ba ku yi wannan da mai gida na rantsai da Allah an yi wannan al'amari to duk dan kwankwasiya da ya rufa min asiri shi kada Allah ya rufa masa duk abin da za su yi ni dai akan magana ta ba wanda sai ya canza ni da nake faɗa ba kwaji kuma yanzu da yake zo yake wannan maganar na taba cewa wani barawo ne furintili akan wani kaza ba labari na bar a tsakanin kwankusa da Ganduje mun ana zargin su gaba ɗaya ba duk gidajen rediyon jihar Kano ka rufe su yaron ka da Ibn Shar wallahi ba zan kyale shi ba ka sa a kama ni kuma na ɗau kuduri sai na yi shari'a da shi kuma kafin ya yi min kazafi a duniya kan ka zama gwamna kana kwamishina kai ya fara wa kazafi a duniya kuma kai ka fara ɗaure shi a duniya wallahi azimu shi ya fara wa kazafi a duniya kuma shi ya fara ɗaure shi a duniya Kabir ai zan fito da komai ne dan mutane su gane me ake nufi me ake hari ni kuma da kace kana tanadi na kofa a buɗe take duk abin da zaka yi na rayuwata ka ɗauki rayuwata wallahi na tanade ka na shirya ka zo ka ɗauki rayuwata bari ka ji Kabiru Alhaji Garba a dinga shan ruwan sanyi na randama bari ga ma wani abu Kabiru gwamna gaskiya ne kuma mulki gaskiya ne amma duka ba su kai Allah zama gaskiya ba ni da kake wannan magana ma sai ka tura min inda yake cewa manya da ƙanana da sata to ai ba a zo kan wannan ba ai fara muka yi da shi tukunna ko shaidar sata ni ai ban cewa na tabbatar barawo bane amma ai dan magobi ya fito ya tabbatar da wannan ogan baran akuya ne kuma ni ban gaya duniya oga ta sata akuya ba ko na ta fara na ai ya ji waccan magana me yasa ya batta kuma duk wannan tuya da yake tura yara rediyo suna cin mutuncin Ganduje da iyalin Ganduje duk cikin su ba da bai fito ya zagi Ganduje a rediyo ko daga kan gwamna zuwa deputy gwamna zuwa kan wani oga ba wanda bai hauduro ya zagi Ganduje ba ainihin da gode Allah yan social media ma sun biya min bukatata ya karbi sako iri ana tuna masa ka tuna kaza kuma a dauko murya a sa masa ka bar shi ya gama yaron ka ya mun sharri wallahi sai na shari'a da shi kai ma ka daure ni duk abin da kake jin zaka yi min a jihar Kano gwamna kai wa Garba Kore ni ne na yadda zan karbi wannan kaddarar bari ka ji wani abu Kabiru wallahi farin cikin da nake ai na baka misali nace kai ake cewa ka binkita ina karɓar kuɗi ko so sai ma kuwa
farin cikin da nake adalcin da nake wa Kwankwasiya wallahi dukkan shugabannin APC suna zargin Kwankwaso da mutanen Kwankwaso suna bani kuɗi amma da wannan magana sai i wanke ni gashi mutane suna ta kallon magana suna mamaki yanzu da man Garba tsakaninka da wani ba wani dangantaka duk abin da kake faɗa kaza gaskiya kawai kake so kai in dai har gwamna ya fusata da wannan maganar da kai wannan mutane suna kallon abin da Allah yake shi yasa Allah yake abinsa a sa maka gawayi ko bakin mai da safa a bata jikinka da rana Allah ya sa sabulu ya wanke ka da yamma Allah sarki wallahi Kabiru na yi farin ciki da abin da Abba gida ya fito ya faɗa ga wata takarda ma an waye gari ana yawo da ita aka fatsa labarai takarda me ka gani Kabiru wato wata takarda ce da ake cewa za a fidda wasu kuɗaɗe a ƙananan hukumomi guda 44 Kabiru na'am babu sharri tsakanina da Abba gida gaskiya ne wannan takarda ni ma zan yi bincike a kanta na ganta ka bari gobe za mu yi magana a kanta abin tambaya a nan Abba gida da yazo taro je yake kiran su baffa bici yake faɗar maganganu ta ya zai kare wannan maganar da yazo yake faɗar maganganu akan wani dan dawakin kudu wace wayewa ce akan wannan barin ka ji Kabiru ga audio ne yana yawo a kurkukun jihar Kano tarihi ga hinan ana bayar da shi mutumin Yobe ya fito daga kurkuku yau kwana uku ya zo yana mummunar kalma da labarin kurkuku da halin da kurkuku take ciki da halin da 'ya'yan kurkuku suke ciki da halin da mutanen da kurkuku suke ciki Abba Kabiru ne gwamna duk wannan bala'in mai girma gwamna ya gan shi ya ji shi bai tsaya ya ɗau mataki ya yi Allah wadai da wannan labarin ba sai magana ɗan dawakin kudu sai magana Baffa Buci kai ne gwamna a garinka ake wannan bala'in a garinka ake wannan jafa'in a garinka ake wannan fasadin baka bakin ciki kayi Allah wadai ka ce zaka ɗau mataki akan waɗannan mutanen ba sai akan masu magana a rediyo shekara 8 kuka kuna zagin gwamnatin Ganduje wallahi sai mun shekara 8 in kuna gwamnati muna ga gwamnatin ku magana in ma Allah ya ba ku shekara 8 din kenan wata masifar gaba ba mutanen Kano ake bi bashi Abba ake bi bashi gwamnan Kano ko mutanen Kano ake bi bashi wacce maganar gaskiya goyon bayan ta yake yi shiru sha'awar abin yake yi shiru farin ciki yake da wacce masifar yayi shiru kauna yake a cigaba da wancan abin yayi shiru me yasa su ba zai ja kunnen su masu wancan bala'in ba me yasa ba zai tafi da kafa sai ya dau mataki akan wannan bala'in ba kuma an ce yunwa da talauci ne yasa ake wannan bala'in an ce an kai abincin kurkuku ɗebewa ake yi mutane dai a dinga ba su dunkulan maki ana lalata yaran mutane ina Abba yake yana gwamna yana wannan abin me yasa ba zai dau mataki akan wancan abin ba wane oga me aka yi wani oganka da zaka ka faɗo alkhairin da aka yi oganka a baya ka zo ka saka bana ko ba ka faɗa alkhairi akan oganka a baya ba me za ka yi mutane rayuwa yadda kake rayuwa haka kowa zai rayu duk wani mutum da ka sani a rayuwarsa ta duniya nauyin da yake kansa ya kamata ya kallata ba wannan irin soki burutsun da wannan kaskancin zancen ba ni ba zan daina maka adalci ba in dai kayi zan faɗa kayi kuma an kai kuskure na ji zan faɗa in ce kaza kuskure ne duk abin da za ku yi an gaya muku amma inda na gode Allah yanzu da ka ware min gidana ka tabbatar da duniya ban da wata alaka da ku ina faɗa alkhairin ku ne ina yin adalci ne dan kawai na san kuna daidai gun da kuke daidai gun da ba kwa daidai wannan baka isa ka canza ba kai ma shekara 8 kai